ɗinsu saboda ba wannan takhtit ɗin a duniyanci. Idan aka ce wanda ya asasa zawiyan ya koma ga Allah shikenan sai ya ga ita kuma tana ta ƙasa da yawa daga ciki. In ka ga haka bai faru ba to akwai wannan takhtit ɗin ne a wajen. Saboda kamar yadda malamai suke cewa mun ɗauki irin waɗannan mashari ɗin mashari ne fardiyya, mashru'i ne na mutum ɗaya ba mashru'i ne na jama'a ba. To duka dai waɗannan suna daga cikin abubuwan da dole mu gyara su domin duniyar mu iya gasa da watan waɗansu ko kila ma mu shiga gabansu a cikin. Na faɗa mana ran nan ina cikin wannan maganan da wasu 'yan uwa cewa ya kamata mu tsawwara zawaya su kai matsayin mu'assasat. Ya za a yi su kowace zawiya ta zama mu'assasa ne, wata abin da ake nufi da mu'assasa wani waje ne wanda yake multaka ne na ahlul dhikri, makaranta ce, ma'awa ce ta masakin, wurin koyon sana'a ne na masu koyon sana'a, wurin dukkan wasu lamurra da ake bukata don wuri ya zama mu'assasa, kuma wuri ne mai dogara da kansa cikin gudanarwansa. Sai yake ce min ya karanta a cikin majmu'atu ta'rif, a cikin littafin da aka keɓe da tarjaman Shehu Ibrahim, cewa dalilin da ya assasa madinarsa sai da ya faɗi wannan, cewa ya assasa madinarsa duk abin da ya assasa a cikin wannan yana da cikin manufansa na assasa madina. Aka yi ware gona ga inda take, makaranta ga inda take, yanda za a koya ma matasa sana'a bayan abin da ya shafi sada zukatansu da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda dole ne mu'assasat ɗin mu tsawara su zuwa ga wannan matsayin, ba kawai shikenan mu zauna muna jiran kawai shikenan mu dai kawai ga munan Allah ba zai hana mu ba, muna zaune mu ki sana'a mu ki koyarwa, wanda shi zai sa kuma yaran suna tasowa kaga mutum mahaddacin Qur'ani amma ba abin da zai iya in ba yankan farce ba, in ba goge takalmi ba. Don mene? Don ba mu tafiyar da shi mun ɗago shi yanda zai tafi da zamanin da yake ciki ba. Ba wanda ya ce mutum ya zauna ya ki tafiya tare da zamani. Ka gani manhajojinmu ne kadai suke zaune shekara 200-300 ba tatwiri. Manhaja ina nufin syllabus ɗinmu na karatunmu na addini shi kadai ne zaka samu littafin tsarin da ake bi ana karantarwa, littafan da ake karantarwa shekara 200 ko 300 da suka wuce har yanzu shi ake karantarwa a wurare. Ba laifi mu tsawwara waɗannan littafan. Na'am, risala Allah ya wanda ya wallafa saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa yarda, amma risalan nan za mu iya tsawwara ta yadda za a koyar da ita a zamanancen da mutane za su fahimta. Yanzu da yawa daga mas'alolin mu'amala, da yawa daga ciki a littafanmu na fiqh mutane suna karantawa ne amma ba san inda suka nufa ba, dan ba mu'amalan zamaninmu ba ne. Da yawa in ka wuce ɓarayin ibadat ka shiga duniyar mu'amala, musamman buyu'a da abin da ya ta'allaka da shi, duk mai karatun fiqh ya san abin da nake faɗi. Za ga abubuwa ne ake ta magana wanda ba zai taɓa ganewa ba, ko in ka zo mashi da abu kaɗan a wanda ya shafi zamanin mu sai ya kasa warwarewa alhali ga lawali a kansa. Me ya haifar da haka? Ba karatun ne babu ba, a karatun ne ba a zo da shi ya tafi tare da zamanin da ake ciki. Saboda duk waɗannan abubuwan tahaddiyat ne a wuyayenmu masu tasowa. Dole ne mu yi duk abin da za mu yi. Makarantunmu da suka fitar da mu da muka amfana da su, mu ga duk irin gudunmuwan da za mu iya ba su don tsawwara su zama sun tafi tare da zamanin da suke ciki. Sun fitar da mutanen da Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yarda lokacin da ya faɗi bidari ulumuddin adraktu nuzhati faqad shayyadat majdan yafutu maqala, da yawa daga malamai sun tafi akan, duk da na san abin da aka faɗi daga baya a cikin alaqatu Shehu Ibrahim bin Nigeria, amma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa wannan wata makaranta ce ya je ya gani a Karashi, saboda ya faɗi Karashi da ya khallaftu ahla mawaddati humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala قد اتصموا بالحبل حبل محمد كبارا واطفالا نسا ورجالا بدار علوم الدين ادركت نزهتي فقد شيدت مجدا يفوت مقالا لمركز انعام الاله تشوقي فقد شاد مجدا اذ اطاح مجالا. makaranta ce ga tanan ta haddan Qur'ani, amma a makarantar kafin yaro ya fita dole ne cikin shekara 10 da ake yi na karatu a makarantar ya zama yana da mustawa mai karfi na ilimin addini, a gefe ɗaya kuma dole ne ya zama ko dai ya fita likita ko ya fita injiniya ko ya fita pharmacist ko ya fita dai da ya yi takhassusi a ɗaya daga cikin fannonin takhassusi na ilimin zamani tare da haddan Qur'ani da kuma ilimin addini mai zurfi. Haka aka tsara makarantar. To kaga wannan duka su ne manufofin da abubuwan da muke bukata, kuma kila da dama daga cikin wanda suke assasa irin waɗannan makarantu da sauransu a nan kasashen mu ba za su iya wannan ba tare da taimakon ire-iren mu ba, wato masu tasowa wanda kila Allah ya dan ba su wani rabo a cikin
ilimin zamani. Amma abin tausayi ne a ce manhajar mu abin da ake karantarwa a zaurukan mu tun shekara 300 har yanzu shi ake karantarwa. Na'am, ilimin shi ne, amma ilimin ana zamanantar da shi. Da ba don haka ba shi ma mai risala ba zai dogara da wanda suka gabata. Mai ahbari ba zai zo ya ahbari ba, mai ishmawi kam shekara 50 60 70 nan da suka wuce ya yi shi ma da bai yi ba da sai ya dogara da wanda